kuma duk mutumin da zai kula da sallah tun daga kan farilla tun daga kan tsarki alwala kula da yinta akan jam'i ba zai wahala rayuwa ba in ka rike wannan wahalar ta sallah to sai Allah ya dauke maka wahalhalin rayuwa amma wallahi matukar ka watsar da sallah to Allah zai hada ka da wahalhalin rayuwa in ba kai wahala a masallaci ba zaka je kai wahala banza garin banza ya kare a faro faron wofi ka zuwa ala ko raka koma ala dangabe